hankali za a kada dan Allah ka kari mai wani abu tashi mutum hankali za ka rika tahiya hankali za ka rika tahiya ka ji ko ni ne zan ce ka wani gaya ma fa ni ne zan ce ka abin da nake so ka jibi nan mutai ita kama shi ka san Allah ban boye shi ba mara ne mai sallalla nan ya kawo kana yau ni hodi duka kin so da kai masta duka kin so da nan masta jawo wani ne zawo ai ni ma ban da gari masta masta wadan babu ina abu ka basu ga kuma shi masta kaga nan yake nan ya tashi ko ba gaskiya ba ka san duk abin da zaka yi ya kawo masta to shikenan masta shi ya kawo makawan ni in ban taba sani wurin kuma ni ina da manya kuna ji kai ku wannan ku kwantar da hankali ni ina da ka huce ban iya tahiya ai ka huta kana ji ka huta an ka huta tashi mutai ka huta ya kuri Allah tashi mutai ka huta ai kana ji nan dina ke zahi ko to tashin da zahi ke kana huta ka ji ko ni ne zan ce kai in ba kai abin da nake so yawa to tashi kan ba a hankali Allah ku za a bi a hankali dama hankali za a kada dan Allah ka kari mai wani abu tashi mutum hankali za ka rika tahiya hankali za ka rika tahiya ka ji ko ni ne zan ce ka wani gaya ma fa ni ne zan ce ka abin da nake so ka jibi nan mutai kai